Assalamu alaikum jama'a. Sunana Al Hussein. Ni ne CEO na kamfanin Al Hussein Records, mazaɓaɓɓakar fassara. So mun samu ƙorafe-ƙorafe ko kuma kiran wayoyi da saƙuna ta WhatsApp akan inda za a dinga samun ingantattun fassararrun fina-finanmu. A yanzu za mu iya cewa wato an zo daidai wajen, wato ku share hawayenku kenan. Kamfanin Al Hussein Records ya shirya ya saban muku da wani sashi na gidan TV-ns da ke kan YouTube channel, inda za mu dinga saka muku waɗannan fassararrun fina-finan kai tsaye. To a daidai wannan lokacin ina gabatar muku da tashanmu mai suna Al Hussein Records TV. Ga sunan, kun ganshi wannan na hannun nan nawa, Al Hussein Records TV. Idan kuka rubuta Al Hussein Records TV kuka yi sace, insha Allah za ku samu fassararrun fina-finanmu, kama da kan Shi'uma fim ɗin da muke fassara muku series kenan, da kuma fim ɗin Sultan Ahmed Khan Karagar Izza, da sauran irin fina-finan makamantar Ciri Am Cigaban Tattiri, Cigaban Ƙwayar Cuta, da kuma Cigaban Jinin Azaba. To mun gode, ku ci gaba da kasancewa da Al Hussein Records, mazaɓaɓɓakar fassara. Mun gode. Mun gode da ziyartar shafinmu na Al Hussein Records TV.